Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masoyana maza da mata da ke cikin duniya gabaki ɗaya. Barkanku da wannan lokacin da fatan kowa yana nan lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. To ina muku kyakkyawan fatan alkhairi daga ni naku limamin waka a Niger. Ina so in sanar da ku da wata magana kamar haka. To da farko dai masoyana ina ganin ƙoƙarin da kuke mini a kan YouTube to ina godiya sosai. Sannan kuma ina son da dukkan waɗanda ba su yi mini abone ba da Allah su yi mini abone da subscribing da liking da comment domin samun ƙarfin gwiwa saboda duk mawaƙi idan ba a yi waɗannan ba zai ji daɗin ƙarfin gwiwar zuwa wasu abubuwa ba. Amma idan ana yi ma duk mawaƙi haka shine yake ƙara bashi ƙarfin gwiwa kowane lokaci ya ga ya faranta ma masoyansa da rai. To masoyana ina farin cikin sanar da ku daga yanzu sabon aikina ba zan ƙara sauda muku sabuwar waƙa na a YouTube channel ɗina ba sai bayan sallah saboda zan tsaya na yi shirye-shiryen na shirya muku abubuwan da za su gamshe ku za su sa ku nishaɗi saboda farin cikinku shine farin cikina. Na gode sosai. Limamin waka Niger na gode kuma da masu son magana ga number na nan a sama na ta WhatsApp ko kira ko magana ko kira ko WhatsApp za ku iya samu na. Na gode sosai.